Assalamu alaikum, sunana Haruna Yusuf. Wani gari daga wani gari? Ina zanne saurayi karamar hukumar Kaita. Shine kuma sai aka kawo. To yanzu an kama ka gashi waɗannan bindigu gabaki daya. Yanzu kuma a Sawaraya ko? Karamar hukumar Kaita. Ƙwarai kawo. To kai mana bayani aka samu wannan bindigu? Waɗannan bindigu wani mutumi ne wanda yake a Nijar, ƙasar da Magaram. Shi ke kawo mani su, in ya kawo mani su kuma sai shi wannan lawai sai ya amshe su. Ina lawa yake? Gashi na sai amshe su a wurin ka? Sai ya amshe su a wurina. Sai ya kai ma waɗancan mutane na wajen gurbi. Su wane? Sai Ibrahim yake kai ma. Yawa to kaji shi ya san inda suke, ni ban san inda suke ba. In kuma suna bukata sai su kira shi sai ya je sai su bashi kuɗi. In suka bashi kuɗi kuma sai ya kawo mani. Ni kuma in ya kawo mani sai in kai ma wancan mutumin na Nijar. Me waye wannan mutumin na Nijar? Usaini a ina? Yana abin ga da Magaran, ƙauyen da Magaran yake. Me sunan ƙauyen? Lagirami. Nawa suke sayan bindigun a hannunka? Abinda suke sayan bindigu a hannuna 600 suke sayan bindigun a hannuna. Kowace waɗannan manyan fa? Su waɗannan manyan suna sayan su miliyan 4. Shi wannan GMPG din kenan guda 1 miliyan 4, amma AK47 suna sai 600. 600. Wannan manyan bindigogi guda nawa ka saida? Su na saida guda, waɗannan su guda 3 ne. Na kai an kai ɗaya, sauran waɗannan guda 2. Yanzu tun da ka fara wannan harka ta ciniki da saye-sayen bindigu, akalla ka sai da guda 1000 nawa a daji? To da yake wani bi ana kaiwa daya. Gyada gaskiya za ta kai kaman 5,000 haka gyada. Menene gyada? Amination. Ita kuma karfe fa? To su bindigu dai gaskiya za su kai kaman kwaya 20 haka, saboda su ɗaya ne zuwa 2 haka ake abu. Na kake saro su? Na kake sarowa? Shi waccan din Usaini yake dauko su daga shi daga arewa yake dauko su, ban san inda yake dauko su ba. In ya dauko su shine yake kira na sai mu haɗu sai ya bani su. Ni kuma in ya bani su kuma sai in kira shi wannan sai in bashi kuma sai ya kai ma waɗancan masu bukata da su. Kuɗin in na samu kuɗin dama kamar su wannan wanda nake saida, wanda nake samun su 600, su a wajen su a wajena yana zama 500 ko da 30 haka. Su kuma sai in ce masa su bada 600 in samu ko 70 ko 100 a kai. In ya zo kuma shi lawal sai in bashi. Shine lawal wannan. Yawa sai in bashi. To kai da kake kaiwa wai lawan zo. Zo kai koma gefe nan. Lawal kai kake amsa a wurin shi. A wurin wane ne? Me sunanka? A wurin Haruna. Shi yake tura ni ba. Kira ne ya bani kaya tura ni. A me kake? Kai mutumin ina ne? Ni mutumin Muduru ne. Ina ne Muduru? Muduru ga tana. Shekara ka nawa? Shekara ta 35. A me kake daukan bindigu? Da mota. A mota. Waccan mota? Waccan mota? Waccan mota. Ya kuke yi? A cikin gidan taya. Yake sanya. Gidan taya a cikin mota. Zaka kai mu ka nuna mana. To waɗannan guda biyun, guda 3 fa. Tare kuke zuwa da su? Waɗannan duk tare muke aiki da su. Su wane? Su waɗannan. Ina suke? Ku zo nan. Zo da kai ake zuwa. Kai karkamin tarin corona anan. Da kai da wane da wannan? Da wannan. Wannan fa? Waye wannan dube shi? Wannan abokin ka nan. Wannan. A gane na shi muka fara zuwa motar shi. Da motar shi. Kuka fara zuwa. Ni ban sai. Tsaya za a zo kanka. Da motar shi aka fara zuwa. Nawa kake ba su in an yi aiki? Ni ba ma ni ake ba lokacin, shi ake ba naira 18. Dube su. 18. To waɗannan da kuka je aiki sau nawa kuka je da su? Waɗanne? Shi wannan tare muke tafiya yanzu. In ya ba mu, in Oga Haruna ya kira ne ya ba mu kayan, za mu je muka tare muke tafiya, shi ke jan mota. Nawa kake ba shi kuɗin sallama? Kuɗin sallame mai gida yana sallama shi 20,000, 15,000. Da kaka ake ba su. To mun gode.